Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wanda idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu, kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta kararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu zarar mun dora. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta laki domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Wannan babban ɗan ta'adda wanda kuka fi sani da Bello Turji ya daɗe yana aikata ta'addanci a ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka ba mu da sama da shi a ta'addanci, wanda har yanzu haka yana raye, kuma in zai yi ta'addancinsa yakan fito ya yi magana ta kafafen sada zumunta na sirri, sannan kuma ya aiwatar, wanda gwamnati ta kasa ɗaukar mataki a kansa. Har yanzu kuma ana magana da shi. Duk lokacin da ya so ta'addancinsa akan yi magana da shi, a hira da shi, wanda gwamnati ta tsaya ta zuba mai ido. Sannan kuma yana da mahaifiya, a duk lokacin da aka dama akan je gun mahaifiyarsa a gana da ita, har a yi maganganu da ita, a ɗauko bidiyon sannan kuma a yaɗa shi, wanda a yanzu haka an kasa ɗaukar mataki a kansa. Shi dai wannan ɗan ta'adda mai suna Bello Turji ya ƙware a harkar ta'addanci, sannan kuma yana faɗa da gwamnati ne, wanda gwamnatin kuma ta kasa ɗaukar mataki a kanta, wanda yana ikirarin cewar gwamnatin nan da muke ciki ba ta mai ba gaba ɗaya ta kafafen sada zumunta na sirri. Yake faɗar cewa ba a adalci, wanda shi kuma hakan ya ce sai ya rushe gwamnatin nan. To kar ku manta dai ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ku manta ku danna mana alamar nan ta laki domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Kamar yadda kuka sani, Bello Turji ya ƙware a harkar ta'addanci, sannan kuma yana da yara waɗanda ba su da adadi, sannan kuma yana zaune ne a wani ƙauye wanda a yanzu haka gwamnati ta san da ƙauyen, wanda kuma ake tunanin cewar idan an kai mai farmaki wajen a ga an rushe, to shi kuma yana da haɗari sosai, yakan kai farmaki wasu ƙauyuka daban-daban har ma da garuruwa. Kar ku manta a can baya ya taɓa kirarin cewar zai rushe a garin Kaduna, wanda a yanzu haka har yanzu garin Kaduna suna ɗarɗar, wanda ya fito ya jawabin cewar Rufa'i ya ɓata mai rai akan wata musayar yawu da suka yi akan fannin ilimi, wanda a yanzu haka yake kirarin cewar zai tarwatsa garin Kaduna, wanda insha Allah ba zai taɓa bashi damar yin hakan ba, wanda kuma a yanzu haka an yi magana da an yi hira da shi a cikin wannan satin, wanda aka hira da shi ta sirri. Kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu zarar mun ɗora. Insha Allah kuma za mu kawo muku wannan hira da aka yi da shi, wannan babban ɗan ta'adda mai suna Bello Turji, wanda yake a raye kuma har yanzu yake maganganu waɗanda ba su dace ba, wanda gwamnatinmu ta kasa ɗaukar mataki. Sannan kuma a kowane lokaci takan cewa tana so ta tsabtace Najeriya. To ta yaya Najeriya za ta tsabtatu da irin waɗannan? To dai kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin zarar mun saka ya zo wayoyinku. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta like. Mun gode.